sunan da muka yi masana'antar ne shi ya jawo muna zaune za a kira mu a bamu talla na miliyoyin kuɗi kuma mu je ni wannan ya ishe ka rayu ba sai ka je wurin wani kana neman wani kuɗi ba. To abin da yake faruwa ni nake tunani yawanci mutane suna so ka kira su ne waje da aka ɗauki kuɗi kawai ka ba su, kuma ni da na shigo masana'antar nan na shigo bani da kokobo idan na yi kuɗi a cikin masana'antar nan ne. Amma sai ka ga kamar kaɗin kane ɗin da yawa ba su zo sosai me kake ganin ya kawo? To wannan yana daga cikin irin abubuwan da wani lokaci a matsayina na shugaban hukumar fina-finai na ƙasa nake faɗa, in damar ta zo aka faɗa yanzu kaga wannan ana tallata shi sama da wata ɗaya da wani abu, amma kuma kai ma da wakilin yanzu ka faɗa yan kani ba su zo ba, kuma gobe yan kani ɗin wasu ba duka ba za su ce maka ai ba a yi musu training, ba a tara su a kawo wani abu na ci gaba a masana'antar wanda ya kamata a ce kuma wannan shine irin damar da ake samu ai wannan. Wani lokaci ana samun wata matsala na kaga wai wasu su ce wai matsalolin su ba a kula da shi ba da sauransu, waye kula da kai taka matsalar da kake cikin ta, kai ya aka kai kokari ka zauna ka jajirce har ka rayu ka kai wannan lokacin kake iya kula da kanka ba tare da ka je ka rage murya ka ce wanda taimaka min zan biya kuɗin haya, wanda taimaka min zan canja mota, yasa kai kokari kai wannan. Wasu daga cikin mutanen nan ka riga su zuwa masana'antar, wasu kuma sun ma riga ka zuwa, wasu kuma tare ku shi. Saboda haka ya kamata a ce gaskiya wato muna wa kanmu faɗa muna ana samun ɗan kamar ɗan bita da kulli sometime haka bayan nan abubuwa sun faru na sauran sarkawa. Wani me yake sa har yanzu kanin ɗin bata wuce wannan matsayin ba na rikice-rikice ko haɗe kafa haka da sauransu? To abin da yake faruwa ni nake tunani yawanci mutane suna so ka kira su ne waje da aka ɗauki kuɗi kawai ka ba su, kuma ni da na shigo masana'antar nan na shigo bani da kokobo idan na yi kuɗi a cikin masana'antar nan ne ba wani kuɗi ne ba. Saboda ina ganin kowa in zai jajirce a kankin kanshi namiji ko mace ya rike sana'arsa kuma ya kasance ya inganta sana'ar, to abin da ba kuɗi ma aka samu. Saboda yanzu sunan da muka yi masana'antar ne shi ya jawo muna zaune za a kira mu a bamu talla na miliyoyin kuɗi kuma mu je ni wannan ya ishe ka rayu ba sai ka je wurin wani kana neman wani kuɗi ba. Karatun ta nutsu akan irin wannan abubuwa dama kowa yana da ita daidai tashi, amma idan kai amfani da dama ka Allah zai kai ka inda baka tunani. Akwai zuwa yanzu shekara 20 da wani abu da kani kana ganin ana samun ci gaba sosai ba ku an samu ci gaba daga shekara 20 zuwa yanzu. Ai misali da na baka shine lokacin da na shigo ban da kokobo akwai mutane da zan kira sunan su wanda basu ma kai shekara 20 din ba da suka shigo masana'antar, amma yau zaka ga sun yi suna kuma sun tara arziki, rayuwar suna tafiya daidai sannan suna ci gaba da aikin su ba don komai ba saboda jajircewa akan aikin su da suke. Wani kira gare ka ga su yan kani da sauran? Kira ta gare su kowa da kowa yan uwana shine da Allah da Annabi mu hankalta mu gane cewa sana'a ce wannan wadda yadda takwarorin mu a duniya suka tsaya suka kafu mu ma za mu iya kaiwa wannan gacin, amma fa idan muka bi tsari yadda